canja kuɗi kala. Yarinya haka falle a ya ta yau kan makiyanta to za ki ci uban ki in kin karba gobe da uban ma za ki yi ki dan ga kowa ya haɗa kasa. Bakanikan soyayya Khadija wannan bakanikan soyayya kai wannan rawa tana burge ni. Kyauta ga ta kamar mata wasu da ki mani tallafi aure ki bani na yi sharafi ina da ki a gare ki bani da korafi cikin ya kan gare ni ta fasa yafi ni alfahari domin kin mutum da rinji na samu na ce suna wuce maka shuce maka shuce maka shuce maka kashi soyayya. To jama'a an sun burge a nuna mana burgewa. Ga Allah ya iya soyayya ko bai iya ba? Ya iya? To in ya iya ƙara tafa musu ba. DJ ka nemo a nan zan kure shi. Ya ce ma kyar ga 500 kai ma kaɗai shana yawa masha Allah ai kyauta ga ake a baki bakanikin soyayya an sun burge su. Soyayya ne. Na yadda. Har da busa 'yan Najeriya.
a tafa musu da Allah.